Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Hausa Studio. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fyaɗe a cikin masallaci. Yanzu nan aka kama wani mugun mutumi a Wunti Street da ke cikin garin Bauchi. Ya ja yarinya ƙarama 'yar shekara 4 zuwa cikin masallaci. Ya yi mata fyaɗe, ya lalata mata farjinta. Yarinyar tana ta zubar da jini, an garzaya da ita zuwa asibiti. Koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa, wanda aka fi sani da University Teaching Hospital. Mutanen unguwar sun yi masa dukan tsiya kafin isowar hukumar 'yan sanda. Da ake tugumarsa ya bayyana wa 'yan sanda cewa abin nasu ƙungiya ne. Sun kai kimanin mutum 5 da suka bazu a cikin unguwannin garin Bauchi. Kuma wakilansu na ƙungiyar sun bayyana musu cewa a cikin ƙungiyar ake da buƙatar mutum ya yi wa yarinya ƙarama fyaɗe a cikin masallaci. Shi dai wannan mutumi ɗan asalin unguwar Yakubu Wanka ne da ke jihar Bauchi. Ya kai kusan kwana 5 a unguwar Wunti Street yana wasa da ƙananan yara. Yana raba musu kuɗi gami da alewar minti. Kafin yau ya yaudari yarinya 'yar shekara 4 zuwa cikin masallaci. Ya yi mata fyaɗe, yanzu haka yana cikin State CID da ke garin Bauchi. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye.